mala'ikan mutuwa zai wa'annan mutanen kisan wulakanci, ma'ana ba zai tausaya musu ba a lokacin da ya zo ɗaukar ransu. Mutum 6 wa'anda zan faɗa a cikin wannan bidiyon. Abin mamaki idan ka ji wa'annan mutanen zaka ga cewa ko da baka cikin su da kyar ka sha, sannan kuma abu ne mai sauki ka fada a cikin su. Saboda haka ka fi kowa buƙatar jin wannan bidiyon. Sannan ka tuna da faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji wani sako namu ya isarwa wasu. Saboda haka kai aiki da wannan, ka tura wannan bidiyon zuwa sauran mutane. Na farko, mai aikata zunubi a bayyane bai ji kunya ba, yana yin sabo a fili, ya saba wa Allah da gangan, kuma bai damu da wanda ke kallo ba. Ko Allah ma mala'ikan mutuwa ba zai zo wa wannan mutum da sauki ba. Sai kuma na biyu, mutum wanda yake mai fuska biyu, munafiki kenan, a waje kamar mai addini amma a zuciyarsa cike take da duhu. Yana zargin wasu da bata amma baya kula da zuciyarsa wacce ta dade a cikin bata, ba ta sunkiyar da kai ga Allah. Lokacin mutuwa rufin fuskarsa ne zai fara karyewa. Na uku, mai wulakanta gaskiya, yana wulakanta addini da sakonnin gaskiya a duk lokacin da ya ji. Yana yi wa wa'azi dariya, yana kallon gaskiya da raini, amma da mala'ika ya zo